Assalamu alaikum, kuna tare da Chef Fatima Hausa akan YouTube channel ɗina. Kun ga yau za mu yi wannan pastar, ga haka za mu kawo kaza ki yanka iya tsoka da kayan ƙanshi da sai abubuwan da zaki ɗan buƙata, sai kuma pastar in kina son doguwa sai ki amfani da doguwa, kuma irin wannan ke amfani da ita nan zaki sa mai ɗan daidai, misali sai ki haɗin nan ga shi nan. Kun ga kaza na sa da albasa da tafarnuwa da tattasai ja ko kowane kala kuke so, sai kuma ku kawo nan kayan ƙanshin ku da su magi su dungus inda na yi shi a channel ɗina. Sai ga haka kun ga idan ku kawo ne su kaza sai ki kawo kayan ƙanshin ki zuba, ki jujjuya sai ya kama sai ki zuba ruwa ɗan daidai, misali ki sa fasta sai ki sa kirem ɗin nan na girki, kirem nan ta girki da mozzarella a ciki na haɗa ta. To ga shi haka, wanda yake so ya ga haɗin zai ga wani haɗin masara da na yi na yan gayu, to sai ya je ya ga haɗin da aka yi na ɗauko wani farin abin da na zuba a cikin pasta. To ga shi haka, shi nan ba manya ba ce, shi yasa kuwa ga ta wannan, kuma sos ɗin ya yi yawa sosai yadda nake so. Kar ku ji ba a bawa yaro mai ƙiuya. To ku danna mun subscribe, ku danna mun ƙararrawar sanarwa 'yan TikTok, ina ganin sharing ɗinku, na gode sosai da sosai. Ga shi haka, a ci lafiya bil afiya, ina muku fatan alkhairi. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi min sharing in sha gurguru ɗinku na WhatsApp. Kuna tare da Chef Fatima Hausa, ina muku fatan alkhairi.